Amma ina wani waye nawa ne wanda ne ma gani gaba ɗaya muke da shi ke nan ba shi guri ya motar kamar mutane lodi biyar labai to mutum da mun samu lodi ba sai ka je ka nema ba ka je ka nemi naka lodin ƙasar nan fa ba haka take ba to ba shi kasan nan sorry officer mu yan kasa ya kamar kasa ai izi ka ja mota ja lodi tunda mu mun samu na ruwan mu da lodi kai magana muke ma oga ne fa da kansa yake maka magana baka da dan Allah baka taimaka ma dan Allah nake wallahi ba aikin Allah alfarma ke ba to ni ba aikin Allah nake ba zan taimaka ma ba inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wa ka ba ba je da bi ka bai guri da bi wallahi ya shige za ta kare haura ka zai wallahi lillahi ladiniyar haura ka yi ba fa wannan fa mun hada da wanda ya ci uban mu kire yanzu kai ba fa za ka gaggaci wai ba aikin Allah da annabi kai ba ni kaina na san na fi yanzu duk wanda yake ma dan Allah ba shani mu wani abu zaka duba mu ba na gasken bane na sani da fa yanzu na sallama da ga mai babar can ko ɗaya da shi wai a'a kai ban nan huta ba za ke da wai da ba zai da muka ko kwa wallahi wannan riginginan da kai in ba ne ya iya haura ta kanka ba Allah ya tsina tun na je kiyan haka banza wallahi ta ka banza wai ba za ga Allah na da rage ba in ce to uban ka ya ci uban sa kai ba komai ta tura no problem Alhaji Kabiru, ina kwana? Ya alamara? Ya hajiya? A'a? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ana asibiti? Subhanallah. Wulu? Allah sauki. Haji wane ne? Alhaji Kabiru. Wannan kofar nasara dan wani Ibrahim Malami. Malami. Allah sauki. Ya kare masa asibiti. To wannan asibiti kenan? Da ma dai jikin da sauki. Asibiti Malami. Dan gida nan to zan zo insha Allah amma kuma baka kyauta min ba kai magana da kai kaya kace zaka turo yara da kaya kuma sai shiru nan ko ya zo ya neme ka bai same ka ba wallahi ba na sako yace zaka same shi a majalisa to dan Allah dan annaba turo min kayan nan kaya na ja Alhaji ana tsare ka ga mutanen kana yan road safety ina jinka dan Allah dan annaba sai baka mana kayan barka dai yawwa Allah dan rike wala ya kana tafiya a titi kana magana mu baka san jami'an kala hatsar ka bane magana da za a yi excuse me mala gara ba shi backward I said backward. Kana magana da wani? Kira shi aka tuki zaka ji ko da wannan. Kira shi aka yi labai. Ba daidai bane. Shi ne ya amsa kira. Sai ka ajiye mana mota. Ajiye mota. Wai nawa ne wannan? Zuwa kake tambaya? Wallahi na ci kuna sai da hani ai. Ba ku ne masu tukwanen nan ba? Mu ne. Nawa ne? Kai ka tafi. Ulu. Wai su ba su ne masu sai da tukwane ba wai sai da tukwanen ne hadda wani riga daban.
Alhaji Wulu zagaye nan dawo nan dan Allah Wulu tambaye mun shi wannan me ake menene ake wai kafin ban ci ma mutu sorry wannan ba sunansa stupid ba sunansa da Allah a matsayin na mutumin karkara tsaya bari a zan yi tambaya ne ma hada jikinka da yallai yanzu da wannan dan Allah ko a ido wanne ne yafi ba mu san wanda ya wani ba gurin Allah da nawa da nan da wannan dan Allah wanne ka ga abun nuna kaman ya dan Allah da Annabi mun san wa fi wani gun Allah ba mu san na jin wannan shi ma ba cikakken lafiya ce da shi ba kai sai ku dauko mahaukata wannan kuna wani gari ya kallo koki kana magana da ofisa shi bai san aiki ba kai yalla bai ko a duniya menene aikin ka kai kare hatsarurruka yawa ke hatsara ke a duniya da me ke hadari da ya wuce Allah Allah ce tashin taimake ka. Ba ku hadarin mutumin da kyau wannan kuna sallan mota la zuwa. Ba za ku hau da kyau wannan kuna sallan mota la zuwa. Bare ko bi da bai yi wata. Kai ka da Basanya ba hankalin da su ba ofis kudi ba kudi mujala ai mujala wai kana da ofisa kana gani wayannan wallahi mutane su dinga rena mu ya gwamnati za ta dauke mu aiki a dinga wasa da mu ofisan bai kauce ba hin fide zai da motar ba ba ki ga da yadda ta ba aka yi wai me yasa wajen mutum yana da kuɗi ba gona na birki ba kaga ofisa kan wai ya kamata mu nemi kuɗi wannan fa aikin kuɗi ne ba kowa bane shi aikin kuɗi bari ka kula da lafiyar mu wallahi kula da rayuwar mu yanzu ka sake shiga mota ila a ogaga wallahi da dukkan nan akwai sai inda zan tayar ma da wannan ina ne zaka tayar masa kai ma da Allah dan abin da ka sa ba ce kika ban fa mishi hado wani hau gaban mota ba ba zan waye karami a cikin mai ba zan tura ka ba ni ne karami hiza za a tura ni lahira kwana na bai kare ba kawai ka gani malam ta je ta kammala wasu abu na kammala ranki dade na kammala wa yake kare hadari in banda Allah kawai dan iska ka je ka tsuta kai zanzaro ka tawo kuke kare masifa Allah ke kare masifa Allah shi ya ciwo ya maganinta mutsiyatan banza mutsiyatan mofi billahi allazi da alhaji ya kare ni da na buge shi na bugi banza mara su mutunci dan ba su da mutunci ku zo ku tsara tsakiyar hanya mutum ya tsage a tsakiyar hanya wai shi ne mai kare hanya ko waye ta boka ne kai da waye wasu yan iska ne kawai maza biyu mata mace daya wai sun tsaya hanya sai mota ta zo ta haka wai izi waye izi ya ci ubansa izin banza izin wobe kai hakuri mai gida da sun tsare mu da alhaji wallahi ta nake masu sai da tukwane ne sun yi tsaye wai daga zuwa wai izi waye izi masu ba da hannu akan hanya wai su ne masu kare hadari wa ke kare hadarin banda Allah kwarai da gaske masu aikin gwamnati ne fa to aikin gwamnati haka ke wani waye gwamnati mutane ne gwamnati ke ma gwamnati ne ni ma gwamnati ne to dan Allah dan annabi kai amma haka kawai ka san banza inda alhaji ya taka burkin nan ya shanye man kashe shi billahi lazi man kashe banza Allah mai gida alquran ba abin da za a yi rubutu kawai za a yi man kashe dan gidan wane jikan wane uban ma ba mu sani ba amma to abin da nake so da kai dan Allah wai ofisa to da wani ofisa kuma ga wallahi ko kuma bai da shi wannan alquran da wani ofisa ne ai kudi ita ce ofis alquran kudi ita ce ofis amma dan Allah ka yi hakuri ya kuskure shi ma wallahi kuskure dai Allah ya kiyaye da yanzu na bugi banza ko ina gidan yari kai wannan dan na daki wannan na damfari wannan alquran man dake wannan zan yi ba abin da za a yi amma ka yi hakuri wai zai mun iskanci dace kai ka duba baki na qur'ani daga kallon baki na kasan Allah mun sufan bindiga ne Allah gida ke ni ba ga wallahi ga nake Allah na tuba ya ta mata ita ta ci competition na cizo a Abuja kai ban yi cizo ba ma zai